إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد ابن عبد الله، اللهم فسل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yawan musulmai, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sake tattara mu matattara na riba, Allah ka sa mu ci wannan riba. Don babu riba ya kai abin da za ka dauka ka shiga aljanna. Shi ne gargadi, saboda Qur'ani ya ce mana fazakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يتيموا إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين الآية منع تفيدا أيني ببما مالمي من سورة دكتور منصور أسن كوا لكوا وندا yayi ainihin takowa arewacin Najeriya jiha mai suna Bauchi zuwa ga wannan ainihin inda muke shine Europe ba don komba saboda daukaka kalmar Ubangiji subhanahu wa ta'ala roƙon Allah muke yi ya sa duk abin da za mu ji gare shi ya yi sababiyan da mu da shi duka ya mana shine shiga aljanna. Na biyu kuma shi wazi abin ji ne don ko baka so ji ba za ka ji shi kunninka shi shine muhimmanci kuri aiki da shi abin da za mu roki Allah Allah ya taimake mu abin da za mu ji mu yaki da shi amma muddin za mu ji kowane malami da zai ziyarce mu daga kowane duniya ne ya zama na abin da zai gaya mana kabbara za mu yi amma ba mu ainihin bai sake yanayinmu ba to ku tabbatar da wazi mun kaje amma bai mana amfani ba amfani kuma yafi jin wazi saboda kunni da ke ji yaki da shi yafi kunnin da ke ji baya amfani shine jamusa suka ce hearing ku karzanta mana jamusa sallani hearing ko ba ka bane to ba ma gurin rayuwar mai zama hearing hearing malamin jamusa jigo ba abin da ke burgewa idan ka kalli wasu yanayin tafiya na duniyar yau idan ka kalli shekarun su malam da fa'ida da inda sun ga kai da abin da suka dauka sai ka gode ma Allah ba don komai ba malam mutunci su ne kai mutunci amma ba shekarun su ne ke daiwa ba ilimi ke dauka ka mutu haka nan to in dai ilimi ya dauka ka mutum kai kuma da zaka ji ya kamata maka amfani don inda ainihin abin da ya dauka kashin bai da amfani da bai dauka kashi ba to inda ya dauka kashi kai kuma da zaka ji in kai kokari kai ma ka danyaci wannan ainihin mai wannan wazi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa muna aiki da abin da muke ji ba gurin mu ji maganar malami ba gurin kai aiki da shi yafi jin magana Allah ka taimake mu Allah ka taimake mu Allah ka taimake mu malam kai sai za mu baka ainihin laspika dangane da abinda ya zamanar da mu insha Allah wannan shine roƙo Allah muke yi subhanahu wataala ya mai da shi khalisan liwajhik ainihin kyakkyawan niyya da shi za mu ji wurin malam mu kuma da kyakkyawan niyya za mu saurari malam don ya muna amfani hazo Allah tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد كافون فاروا نسلم تأدين مسلم شكرهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته sani ba ko da harshen Hausa zan ci gaba da magana ko kuma da Turanci ko kuma da duka biyu Allahu a'lam amma Allah ya gabatar da ni akan in gabatar mana da nasiha ina fata kowa yana jin Hausa ko alhamdulillah idan daga baya an samu wanda baya jin Hausa to ana iya yi masa summary amma dai yanzu bari ya zama duka zamu gabatar a harshen Hausa ɗan uwana musulmi ɗan jini na jinin Afirka waɗanda muka fito daga ƙasashe daban-daban na Afirka amma kuma tsatsonmu ɗaya tushenmu ɗaya launin fatarmu ɗaya al'adunmu ɗaya kuma sama da komi addininmu ɗaya kuma aqidarmu ɗaya ku da Allah madaukakin sarki ya kaddara rayuwarku a ƙasashen Turai kuna zaune a ƙasashe daban-daban maƙotan juna a nan Turai bayan kasancewar ku kun fito daga ƙasashe daban-daban maƙota juna a can a uwarmu Afirka a matsayin ku na musulmi kuma a matsayin ku na ƴan Afirka wace irin rayuwa ya kamata ku yi a nan a matsayin ku na wakilai na al'ummar musulmi kuma wakilai na al'ummar Afirka wannan shine taken darasi na a gare ku ai wanda irin tsarin rayuwa ya kamata ka rayu da shi ta yadda mu ɗan uwanka ɗan Afirka da muke sannan ɗan uwanka musulmi da muke can zai zama kun yi mana kyakkyawan wakilci da za mu ce Allah san barka da zamanku a Turai ta yi da rayuwarku da zamanku a nan za a yi muku amfani ta yi da za ku amfani kanku ku amfani zuriyar da za ku haifa a nan har ma ta haifi waɗanda kuka bari na ‘yan uwa da dangi a can Afirka ta yadda kuma rayuwarku ba za ta zama abin takaici da yin asarar lokaci da rayuwa da zamanin da za ku kashe kafin Allah ya sa ku bar wannan duniyar ba
ta yadda rayuwarku ba za ta zama kun koma da na sani akan ina ma da ma baka bar Afirka ba, ko kai da na sani a nan duniya, ko kai da na sani bayan ka mutu. Wannan shine tukuncin da nake rike da shi a gare ku. Ina da waɗansu mabuɗai guda bakwai da nake so ku rike su, ku fahimce su, kuma ku yi tunani, ku yi nazari a kansu, ku ɗora su a kan mazaunin rayuwarku a yanzu, a ɗaiɗaikunku da kuma a dunƙulenku. Shi kuna da waɗannan qualities guda bakwai, wanda bai cika su ba daga cikinku ya yi ƙoƙarin cikawa, wanda ya cika su ya yi ƙoƙarin taya ɗan uwansa shi ma ya cika. Wallahi amana ce ta Allah da ta al'ummarmu a kanku, dole kowa daga cikinku ya tabbatar yana da wani ɓangare da rawar da zai taka wajen samar da waɗannan qualities guda bakwai. Idan aka rasa ko ɗaya ne daga ciki, to akwai cikas da tasgaro a rayuwarku. Idan kuma kuka samar da su gwagwadon yadda suka cika, gwagwadon yadda rayuwarku za ta cika ta yi muku amfani ku a nan duniya, sannan bayan kun mutu su raka ku su zama abokan sama muku nasara da tsira a gaban Allah ranar kiyama. Menene waɗannan qualities guda bakwai? Quality na farko da ya zama wajibi a kanku ku rike a koyaushe shine al-muhafazatu ala ad-din, iqamatu ad-din, tsaida addini da riko da addini da yin rayuwa irin ta addini. Bangaren religiosity, bangaren spirituality naku, ruhinku, kafin a zo maganar gangan jikinku, ku duka walillahi alhamd musulmi ne kuma a musulunci aka haife ku. Kun sani cewa musulmi sawa'un yana da ilimi ko baya da shi, sawa'un yana yin addinin yadda ya kamata ko yana sako-sako da shi, yana ji a ransa cewa baya da wani abu mai tsada a rayuwarsa kamar addini. Wasu daga cikin abokai da muka yawo da su a cikinku sun riƙa labarta mun yadda suke ganin Turkawa waɗanda suke zaune a nan, har ma waɗanda aka haife su a nan, waɗanda kakanninsu suka zo suka zauna a nan, yadda suke da alfahari da kishin addininsu, duk da cewa ta yiwu mutum baya sallah, ta yiwu mutum duk wani abu da aka haramta yana aikatawa, ta yi mutum a siffarsa ba za ka ganshi ka ce musulmi ba ne, amma in ka taɓa musulunci nan yana da kishin cewa shi musulmi ne, kuma yana alfahari a jingina shi ga musulunci. Na faɗi wannan misalin ne domin da mu da su da ku duka iri ɗaya ne, cewa musulmi yana ci cewa wannan addinin nasa ya fi masa tsada a kan komi. Amma inda ake samun bambanci tsakanin mutane ba shi ne wajen al'amani, wajen cewa ni ina alfahari ne musulmi ba ne, a yaya nake riko da musulunci. Na so ku sani mutane in suka tashi da safe suka watse, wannan ya yi gabas, wannan ya yi yamma, kudu, arewa, kowa yana hidimarsa, kowa da irin yadda zuciyarsa take dangane da addini. To amma kowa zai yi wa kansa hisabi ne ya ga wani bangare da wani bangare ne na addini ya rike ta yadda zai gaskatu a kansa cewa shi musulmi ne. Kullun nasi yaghdu
فبائع نفسه فموبقها فمعتقها او موبقها هو ان يتاشي da safe za aka so kashi kashi ne daga wanda zai yantar da kansa sai wanda zai sai da kansa ina so mu sani da cewa addinin musulunci ba kawai fada da jingina kanka identity ka a matsayin ka na musulmi bane shine yaya kai addinin ne a zahiri jagoranmu akan wannan shine abinda Allah madaukakin sarki yace mana ya zaba mana addinin musulunci a matsayin addininmu to amma ba kawai da suna ba ya identity a ce kai musulmi bane a'a Allah ya gaya mana yadda addini zai maka amfani أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين ألا تكيشي لك فتاك ويجي شوى صلى تاك دا أيوكا كناء الديني annusuk sawa'un yanka da sauran abubuwa na ibada da rayuwarka ko da bata shafi addini ba rayuwarka temporal aspect of your life nusuk sai ya zama shine spiritual aspect nusuki wa mahyaya wa mamati da har zuwa mutuwa ta lillahi rabbil alamin duka nayi submitting ga Allah ne la sharika lahu baya da abokin tarayya a cikin bauta وبذلك امرت وان شيء ابن da aka umarce ni da shi wa ana awwalul muslimin ni kuma ina shaida muku kuma ku zama shaidu cewa ni farko ne a cikin musulmi wannan aya da ayoyi da yawa suna nuna mana cewa rayuwar musulmi gaba dayanta yana miƙa ta ne ga Allah madaukakin sarki tare da consciousness cewa shi fa musulmi ne kuma akwai duty a kansa na nuna musulunci a aikace da yawa daga cikin mutane sukan zo turai da niyyar cewa sun zo inda za su sheke ayarsu su yi rayuwarsu ba tare da tsangwama ba saboda akwai cikakken yanci daga ka shigo turai zaka gane inda yanci yake amsa sunansa mutum zai yi rayuwa yadda ya ga dama ba tare da wani ya tsangwame shi ba iyayensa ne danginsa ne malamansa ne a makaranta ballanta na gwamnati ba wanda zai tsara maka yanda zaka yi personal life dinka kai zaka zabi yadda ka ga dama shi yasa in ka ga dama zaka iya bunƙasa ka ce ka auri kanka shikenan sai dai a maka tafi saboda a ture kake in ka ga dama kenan zaka iya kulle kanka ka ce ba ruwanka da duk duniya tunda ka auri kanka kaga magana ta ƙare ƙarshen yanci kenan to zaka zo ka ga freedom without restraint ka zo ka ga yanda ake yanci ba tare da an sanya maka gishiki ba shamaki ba da sunan addini ko da sunan al'ada kamar kai musulmi ne ai kai ka san kana da abin da yake regulating rayuwarka ba za ka rayu yadda ka ga dama ba kuma ba za ka rayu yadda wani ya ga dama ba sai yadda Allah yake so ina taya ku murna da Allah ya sa kuke da consciousness din addini duk da abubuwan da kuke gani na badala da yadda zaka iya rayuwa ba tare da kowa ya tsangwame ka a Africa ne ko iyayenka ba su maka fada ba unguwar ku ma za su maka fada titi ma zai maka fada ko iyayenka mutanen banza ne baraka so kai koyi da su ba saboda gari kawai ya ishe ka sannan uban da ya haife ka ba shine kadai uban ka ba duk gari ma ubanninka ne wannan a Afirka kenan akwai abin da zaka yi wanda kai da kanka ka san ba za a maka shiru ba
ko zaka daina ko ba zaka daina ba dai wani zai ce maka wannan ba kyau kar ka saki to anan duk ba wannan in ka ga dama ka fito tsirara tun daga yankin can har ka isa can iya abinda mutane su maka shine su dauko wayansu suna daukar ka hoto to amma ku alhamdulillah sai ku zama kuna da hankali wannan hankalin na addini da kuka barwa Afirka sai kuka gano cewa shine yayin da ya kamata ku ci gaba da rayuwa da shi yanzu har kuke zaune a masallaci inda kun ga dama in kana so kai ridda in ka zo nan ka ridda kasha ba wanda zai kama ka in ka ce ba za ka saki zuwa masallacin nan ba ba wanda zai ce da akwai ni register da ake baka kaza yanzu bari a gogi ko a cire ka daga cikin community duk abin da kake so zaka iya sai Allah ya taimake ku kuna da religious consciousness wannan abin da yanzu kuke da shi ina tabbatar muku wallahi ba ku da wani abin da yake muku tsada a rayuwar ku kamar wannan kar ku yi wasa da wannan kun ga ayoyi a zahiri waɗanda za su iya sa ku ku ji tsoron Allah ku bauta masa sama da wanda ƴan Afirka suka gani Allah yana so duk wanda ya ga ni'ima ya gode wa Allah da wannan ni'ima ya bauta masa saboda galibi addini ya fi sa talaka wanda bai da komai ya zama dole akan yayi addini amma in mutum ya ga ya samu duniya ya ga komai yana da shi sai sashi ya iya rabuwa da addini kalla innal insana la yatgha saboda me ar-ra'ahu istaghna amma mutum ya ga bai da shi wa idza massa al-insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi in mutum ya ga bai da shi ya shiga cikin wahala sai fara addu'a amma lokacin da ya ga duniya ta samu sai ya aje to shi kuma Allah yana so ya nuna maka akasin haka in ka ga duniya nan da ya kamata a ce ka tuna da Allah saboda Allah ya gama warware maka matsala kuna jin yunwa kuna jin kishin ruwa kuna fama da malaria ku ga mun mana kuna fama da gargadan hanya kuna fama da tufafin da za ku sa waɗannan abubuwa da suke basic needs na rayuwa anan ba ma basic bane saboda yanzu a gida ne in mutum yana da wadata ɗayan shi da iyalan shi da ƴan uwan shi ba wanda yake muni da yunwa ana cin abinci sau uku sai rinka gaishe shi kai kuma yanzu anan don ka ci abinci ba kawai yau ne abinda aka dauke su basics na rayuwa anan ba basic bane saboda kawai kowa yana da shi basic infrastructure da dan adam yake bukata ruwan sha mai kyau wutar lantarki titi wane ne shelter irin waɗannan abubuwa kowa a cikin ku yafi karfin sa to shine Allah yake ce falyabudu rabba hadhal bait saboda me alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf hukun fi kowa da za ku gane asalin wannan aya wanda aka haife shi anan wanda ya tashi anan dan asalin nan ba zai gane wannan aya ba Allah yana mana gori akan atamahum min ju'in to me ju'in ba bai ma san me ju'in Allah ya ba ku abinci ba ku jin yunwa sai wani ya ce yunwa what is hunger itself wa amanahum min khawf ba ka jin tsoro me tsoro ba dan fashi da makami a hanya ba a yaki anan irin waɗannan abubuwa kun zauna kuna yin tunani cewa Allah ya ciro ku daga shi kun fita daga cikin wannan kun hau tudun mun tsira da yawa daga cikin ku suna so su je Afirka amma suna jin tsoron in sun je me zai faru gobe da GB sai su ce bari mu dan kara kafin mu je yanzu wannan bai ishe ku ji tsoron Allah ku rike addini ba da Allah ya muku wannan Allah yake cewa fa in Allah ya baka abinci kuma Allah ya baka kwanciyar hankali to Allah ya gama maka komai kai kuma sai ka biya shi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf har yanzu kasashen mu suna fama da wannan matsalar ne in babu a gidanka akwai a na makwabcinka in an ce talauci anan yana da wahala kai define me talauci saboda ana ce maka mutumin da yake da rayuwa less than $1 per day ko shine sai a ce talaka sai ka ce kai to akwai irin su ne tamam in ka je gida
kamar yadda wani yake tambaya ta yace malam ga kudin zakka zan bayar waye zan bashi da ce ka ba wa talaka sai ce waye talaka sai nace rubu idonka in ka bude wanda ka fara gani shine talaka yanzu in ka zo masallaci ana zo dai ka wayo kai haka kana bude idonka duk wanda ka gani kawai ka bashi in a gida ne haka kuke rayuwa ana ba za ku gode wa Allah da Allah madaukakin sarki ya baku wannan ni'ima da da kun dana mai wahala ai kun santa sannan in kai yanzu baka ji a jikinka wanda kuka fito ciki ɗaya da shi shi yana can yana ji kowa yanda yake maka kawai yana maka lissafin matsaloli kawai ka san lalle akwai mai wahala to Allah ya ni'imta ku don Allah ku ji tsoron Allah ku rike addini baka da bukatan sai an ja maka aya ko an maka wa'azi ka gane cewa da gaske Allah ya maka gata kai kuma ya kamata kai wa kanka in kai sallah kai azumi kai wa ba kai wa Allah gata bane kana yi wa kanka ne tunda Allah ya maka alal akalli kai kuma kai wa kanka mana yanzu Allah zai kawo ka nan ka zo ka ci kai kyau babu wanda a cikin ku nake ganin alaman kuma tun sa ya boka ne ko akwai alaman kanjamewa ko alamar wahala la yura alaikum atharu safa ba ganin alamar wahala a jikinku amma yanzu don Allah Allah ya ciro ka ka zo ka ci irin wannan da'in ka gama gina jikin kuma ka bari Allah ya dauka ya kona ka zama waste haka kawai a banza kai da ka ga menene addini ka san meye wahala ka zo ka san meye dadi sai ka yarda ka sake koma cikin wahala wahalan kuma na wuta gara ka bar dan nan ya kafirci yafi kama da shi kai wallahi bai kama da kai ba jama'a kun fahimci sakona don Allah kun liko da addini duk inda ake al'amari na addini a same ku ku bakaken fata yan Afirka addinin musulunci shine gatar mu wallahi inda ba don addinin musulunci ba mu ba kowa bane kai kanka ka sani da ka shigo nan yanda kake gani ake treating dinka koda kana rike da passport din nan na Europe kai kanka ka san kai waye an kai da kanka zaka fasara wa kanka kai waye in ka hada kanka da first class citizens in kana yawo kana gani ba sai an gaya maka ba to yanda a duniya in ana jere citizens din duniya su wa first class kai ka sani european su ne na farko sai ka zo wa zaka zo africans a cikin races din duniya mu ne na nawa wallahi mu ne last to amma a musulunci kuma mu ne na nawa ne duk sabu ɗaya muke yanzu akwai gatan da aka mana a duniya sama da musulunci Allah dai fa kada ya san da mu wallahi ba wanda ya san da mu sai Allah turawa in an ce ku ja mu ba za su karbe mu ba larabawan an ce ku karbe mu ba za su karbe mu ba mutanen asia za su karbe mu sai ina za ka je sai dai ka koma inda kake wallahi ka zauna a can amma a musulunci in aka zo manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam kadai zai ce la fadla li arabiyyin ala ajami ba bambanci ba falala akan na balarabe akan bakar fata ko farar akan balarabe kan wanda yake ba balarabe ba haka ba bambanci tsakanin na daukaka tsakanin farar fata da jar fata Allah ya yi ku launuka ne ya yi ku da yaruka lita'arafu don ku gane juna ne ba wai don saboda fali yafi baki ba a qur'anin ka kadai aka faɗi wannan ba wata duniya da zaka je inda za a ce wa mutumin cewa ba bambanci tsakanin shi da kai sai a qur'anin ka kadai zaka bude ka gane da kai da fari iri ɗaya ne kuma ku bar wannan qur'anin in aka barka ba qur'ani ba hadisi ba komai mutum musulmi ne ma dan uwanka ba in jar fata ne kuka zo kai sallah kai kabbara kuka yi ruku'u kaga kafar ka da take kusa da nasa kai kanka zaka rinka jin kai na biyu ne shi na daya wallahi a idon ka kawai kana dan jin kaman sense of inferiority amma sai a qur'ani ne kadai ba a duniya ake ce mana mu daya ne yanzu don Allah ba za mu rike wannan qur'anin ba misali na karshe da zan ba mu shi ne ba fa turawa ba ba ma larabawa ba ba kowa ba a cikin gidan su manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da danginsa da ɗan uwansa akwai waɗanda yana gani za su je wuta kai kuma insha Allah zaka je aljanna tabbat yada abi lahabin wa tab ka san waye abu lahabin nan
Abu Lahab din nan fa won baban sa ne fa wanda suka fito tsatso daya amma tun a cikin Qur'ani Allah ya tsine masa kuma Allah ya ce sayasla naran me ma'anar sayasla naran zai shiga wuta kai kuma kullun kana tsammanin cewa in Allah ya da zaka shiga aljanna yanzu kai kana ji cewa in ana magana akan matsayi kai sai an Abu Talib ne in ana maganar citizenship kai sai an sa ne to amma gashi duk da yayi dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma kai Allah ya baka musulunci sai kai wasa da wannan musulunci Allah ya samu gane wannan sako wannan shine haƙƙi na daya da yake kanku ina taya murna kamar yadda nace wa waɗanda daga cikin ku nayi abota da su na fahimci cewa zuwan su nan ya ƙara musu imani ne ma ba baya suka yi ba kuma wallahi da yawa daga cikin ku da suka zo nan sai Allah ya sa suka utilizing wannan ni'imar da suka ga Allah ya warware musu matsala to sai su dutsu kuma sai su dauko wayansu sai su ji ayar Allah su dauko wa'azi su dauko Qur'ani su dauko waye suna zuwa wurin ilimi suna tunda Allah ya warware musu wancan matsalan sun fita daga can to anan kuma sai suka rike Allah wallahi waɗannan ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizul hakim waɗannan su ne waɗanda suke sa ran samu rahmar Allah shi yasa ka ji dadi kuma a ce kai wata tabargaza a baya daga baya Allah ya zo ya shirye da kai ka zo kai addini to irin waɗannan mutane in ba ai sa'a ba su ne wanda za su zama sahun farko cikin waɗanda za su fi morewa musamman a cikin ku waɗanda ko a nan Europe din ne da sun yi ta sharikoliya sun yi ta iskanci ko a gida da suka zo nan sai Allah ya canza musu kwakwalwa sai suka gane gaba da baya suka rika gane fari da baki suka gyara rayuwarsu ta koma kan ta addini suka tuba koda a yanzu haka akwai mutumin da yanzu rayuwarsa a hanyar shedan yake amma jin wannan nasiha sai sa ya samu ya dawo cikin hayyacinsa ya gyara ya zama mutumin kirki shi ko Allah koyoshi shi ne yake karbe ka in zaka dawo irin waɗannan mutane wallahi za su iya moral ladan gurin Allah wani lokaci sama da wanda ya rayu a cikin addini gaba daya bai saku ba Allah madaukakin sarki yace illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima wadanda suka tuba suka yi imani suka kyautata ayyukansu Allah ya ce waɗannan Allah zai canza munanan ayyukansu su zama kyawawa shine malamai ke cewa sai an jira na kiyama zaka sha mamaki ga wani ustazu nan shabun na sha'afin ibadatillah tun da ya tashi bai san me ye laifi ba sune ake ce al-ghafilat cikin mata al-muhsanat al-ghafilat al-mu'minat tana jin sunan zinani amma bata taba sani ba yana jin sunan shan giya da bai taba sha ba yana jin sunan abu kaza ne shi kawai dama bai ma taba ma tunanin ma zai yi su ba kullum yana masallaci qalbuhu mu'allaqun bil masjid ga ibada ga sallar dare ga azumi ga karatu alqur'ani ga neman ilimi ana nan ana nan haka akai tai har aka mutu amma ga wani kuma tsohon fasiki ne ya aikata dukkan wata tabargaza duk wani club akwai register sa a wurin duk wani sabon yayi na tsiya da zai fito a duniya yayi duk wani laifi da zaka tuna kowani iri da yayi sai kawai yazo ya ji wa'azi irin wannan sai ya dawo cikin hayyacin sa sai ya ce wa Allah na dawo gare ka kuma na tuba kuma na yi nadama sai Allah ya karbe shi sai ya aiki daidai gurgurdon abin da yayi sai ya mutu sai aka ce yan aka je kiyama fa competition za a yi tsakanin shi da wancan ustazu wani zai ce taya za ka yi ka hada su wancan yana cikin shabun na sha'afin ibadatillah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana zuwa farfajiyar kiyama za a sa su a cikin inuwa su jira sai an gama kawai a raka su aljanna
kamar kai ne kaje airport din zaka tafi kai ka san wadanda ake kai su VIP yanzu in ka zo tafiya zaka hawo jirgi ta ina kake gani ake yin check in wa minister ka san inda ake yi ne sai dai a ce a cikin jirgin nan ta yiwu akwai minister baka ma ganshi ba to ya fita VIP to irin wannan ne za a yi musu hisabi a ranar kiyama wanda ya tashi a cikin rayuwar addini kawai a ajiye su su huta a gama komi daga baya a raka su can su zagaya sai dai ku hadu a cikin aljanna a kaje hadisi ne ya nuna haka amma shi kuma wannan aya ce ta ce da shi wanda ya tuba bayan ya aikata laifuffukan da walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa la yazlun kaga mafi girman laifuffuka kenan amma Allah yazo ya ce ya tuba ya gyara sai Allah ya ce Allah zai mayar da laifuffuka din su kuma su zama lada to shine aka ce da ustazu mai sallah da daddare da dan club in ya je club waye yafi da yawa a ka tsaya kai lissafi da kyau ustazu raka'a nawa zai yi ina ce 11 zai yi tsaya sannan kuma nisfahu ne a win kus minhu qalila amma in dan club ya je awa nawa zai yi TDB zai yi sai gari ya waye in yazo ya shagi a sai kwanta ya tabaci ya sha kwaya ya sha waye yana bacci ma yana rubuta zunubi saboda da giya a cikin cikin sa ustazu kuma yana yin sallah ladan ta tsaya sannan yayi shedan yana gogan nan yana jin nan yana da kyarje a dan san samu iya abin da aka yi cikin sanyi ayi waye wancan kuma yana yi kullum asrafu ala anfusihim sai da aka zo aka auna ladan sa iya wannan wanda yayi sai kai shi wancan wanda shi kuma da aka zo duk waɗannan aka canza su suka zama lada su kuma nawa nauyin su zai zama shi yasa malamai ke cewa sai an je kiyama ka je ka ga abun mamaki akan irin waɗannan wanda suka tuba Allah ya karbe su shi yasa wani ya ce to malam ko dai mu ma mu je mu danyi karaki ne mu kwaso su da yawa sai a zo a yi transforming din su nace to ai banda irin ku Allah yana magana akan wanda da bai gane ba ne sai yau ya gane kai kuma yau ga nau ne kai kana tafiya in ba ka mai da hankali ba wallahi ka tafi kenan wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar zaka ji tsoron karka koma mummuna bayan da kana kyakkyawa rabbana la tuziqu dubara ba'da idh hadaytana doka dai wannan sakon gare ni ai daga gare ni daga zuciya ta zuwa gare ku shine don Allah ku riko da addini quality na biyu kwalitin mu guda nawa ne bakwai mun yi daya quality na biyu da za ku rike a matsayin ku na musulmi kuma ɗan tushen Afirka shine ku rike akhlaq karima good moral values the quality of morality dabi'u masu kyau dabi'u na dan adamtaka wanda za a ce wani daga ka gan shi kaga alamar mai mutunci ina so ku fahimci wani abu addini quality sa daban quality dabi'u daban shi yasa akwai mutum mai addini amma bai da dabi'u masu kyau akwai kuma mutum mai dabi'u amma bai da addini akwai kuma wanda ya hada duka biyu akwai kuma wanda ya rasa duka biyu gaskiya ne to akwai wasu qualities din da muke da su mu dan Afirka na morality waɗanda yake inherent a cikin ka yake duk inda kake don Allah kar ku mana amansu saboda kun shigo turai banda maganar addini yanzu magana ce ta dan adamtaka sifar ladabi misali respect akwai shi a cikin turawa ba san da shi ba amma mu fa sai musulmi ne kadai suke da respect
respect saboda age wani ya girme ka ka girma ma ka girma ma shi a Africa musulmi ne kawai suke respect din kunya tura ba san da ita ba ai sifar kunya ba san da ita ba amma mu fa lokacin da nake karatu a Madina na zauna da wani a daki daya dan London ne wannan bawan Allah kuna cikin hira sai ka ji fa ya buga tusa da karfi nace mishi haba wani nace haba kai baka da kunya ne nace mu kai baka yi ne nace mishi lalle baka da kunya ai wannan amsar da bayan din ba ita take nuna asalin bai da kunya musulmi ne kuma a musulunci aka haife shi wallahi amma da yake bi an inda ya taso su aure su wannan baya cikin layin abin kunya a Afirka ana haka ga ta mal ko arna ne a Afirka suna haka babu to akwai sifar kunya mu a tare da mu karkai dattar guda kai akwai sifar tausayi da jin kai na dan adam da kuma nuna cewa wato ka shiga cikin al'amarin dan uwanka wannan sifa ce ta quality da muke da ita a Africa zai yi wahala yanzu a Africa ka zo ka samu mutum biyu suna fada kuma ka zo ka wuce haka kawai mu a Africa ne fa gafarta malam mutum zai hauke ke baka san shi ba baka taba ganin sa ba yana tafiya kusa abinda ake ce standard a cikin keke ba akwai abinda ake jingira shi ba mutum yana tafiya in ya sake shi ku yan bana bakwai ba za ku san wannan al'adan ba shi ma bada za su sani in kana tafiya sai standard ka yana lilo a kasa kana tafiya Africa ta ce standard haka ne me yasa ake ga maka ka wai ka tsaya ka gyara saboda kar kai linin ka je ka fadi ka ce mishi zaka fadi ne ka san shi ne haka da ita ga maka standard wani lokaci dama lokacin da keke yake da fitila in ka kunna da rana sai ta ce ma fitila wai kar ka kona battery dinka baka bace mishi ba shi zai asara ba amma saboda wannan dabi'ar tamu ta cewa ka damu da dan uwanka akan titi a tsaya ana fada sai ga ana ta parking ballantana ayi hatsari a dan buge wani yanzu ga an cika a wuri anan fa ba ruwan sai dai a buga ma yan sanda su zo ba ruwan wani da wani mutun ya fadi jini yana zuba iya abinda za ka yi shine sai ka zo ka kawo masa yan sanda su zo su daga shi ko a kai shi asibiti amma a yanzu za a cika a wurin a takaitaccen misali shine ayi gobara a unguwa a gida daya yanzu nan muna dawowa mun fita zagayawa a cikin nan garin Hamburg mu ga wani wuri an yi gobara ba ko a wurin sai jami'an tsaro sai su wanda abun ya shafa sun fito sun yi jugum suna jira su gaya za a yi inda Afirka ne fa wallahi sai dai a ita ce kai ku matsa ta yara za a samu ma a kashe kowa yana so a tura shi ya je taimaka ya kashe mutum bai san ka ba bai san gidan ba gidan na musulmi ne ba musulmi ba za a ceto dan adam wannan ba dabi'u bane irin namu shine values inda muke da su na morality wanda kar ka yarda don ka shigo nan ka manta da su cin tausayi kunya girmama na gaba da kuma sanin ya kamata fadar ya kamata da dukkan abin da ka san da cewa wannan girma ne na dan adam wanda muke da shi wanda ya dace da addinin mu dama da kuma al'adar mu kada saboda ka zo nan ka manta da su kada saboda ka zo nan ka manta da su wannan yana daga cikin abubuwan da alhamdulillah a Afirka ne kawai muke da su wasu kasashen koda musulmi ne wallahi ba su da saboda al'adar su ba su koya musu irin su ba yanzu nan muna hira da ƴan uwa nake ba su misali akan yadda ɗabi'un Larabawa
suke ko ina a cikin larabawa yanda suke da rauni a wajen respect din mace ga mijinta mace ta dauki mijinta kamar aboki da aboki ne wani abun ta yadda ta yi wani abun ba za ta yadda ta yi ba kuma yanda zaka mata tsawa ita ma za ta iya ramawa ta maka tsawa haka muke da shi a Afirka sai musulmi kawai ba haka muke ba mace ta san za ta yi respecting namiji ko ta girme shi ba indai namiji ne to namiji ogani kada mata sun shigo turai su manta da wancan al'ada saboda kin zo nan kin ga akwai yanci akwai wane ne akwai kaza kaza kira da dama da zaki sake shi a ƙarya kike wallahi ba zaki sake shi ba mu a musulunci kuma mu ɗan Afirka wannan ba al'adar mu bace kada saboda kun zo turai yasa ku manta da wannan ɗabi'un naku wanda su ne moral values din da aka san ku da shi a matsayin ku na bin adama mace dole ta yi respecting din nabi waɗannan abubuwa ne waɗanda in ka tashi a can baka bukatar sai an koya maka islamiya dama ka san su haka ɗabi'a ce yaro ya girmama babba babba kuma ya ji tausayin ƙarami makwabci ya damu da halin da makwabcinsa yake ciki yanzu ku a nan in kana zaune a wani gida sai sai irin yadda condominium yake ga gidan wane ga gidan wane ga gidan wane a nan yanzu zaka iya kirga makwabtanka mutum biyar ha ba ku san su ba amma a Afirka ba makwabtanka mutum nawa ka sani wannan ɗabi'ar tasu don Allah mai kyau ne mu wancan ɗabi'ar tamu mutum ko musulmi ko ba musulmi ka san shi kuma dan unguwa ne an sani in ba koyi so an sani ko da bariki ne ba wannan yaron baki ne cikin ɗan iskan unguwa an san namu an san kuma bakin aure su ba su da wannan so abinda nake so ba sai na yi ta bada misali da yawa ba duk abinda ka san mai kyau ne namu na Afirka kar ka aje shi saboda ka zo turai mun fahimci kwaliki na biyu shine kyawawan ɗabi'u to sai mu je na uku shine quality of humanity al-insaniyya insaniyya tana nufi sadaukar da kanka saboda waɗansu su mora wannan ƙari ne akan morality da na faɗa morality yana nufi values ɗinka kai within yourself as a human being as a person ɗan adam ya ya kamata ka rayu wancan kuma how do you relate with others shine humanity duk da cewa na yi magana akan jin kai amma ina nufin tausayi ne na cikin zuciya in mutum yana da tausayi shi kuma ko da ba kowa a wurin zai zama akwai tausayin a cikin inherent shi nake magana amma yaya zaka aikata tausayin and practice إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا